yi mutunci fa ne shan baya goyen marayin nan ku zo ku ji ni marayin nan na kasassu na ne rima nan zaurawa ba za a ware ba marasa lafiya a dudduba makarantu kuma kuna nan gaba mutunci fa ne shan ta ku ce Allah duba marayu tallabe su suna neman agaji mutunci fande shi dai kila ga mutane mu daure mu agaza Allah duba marayu tallabe su suna neman agaji mutunci fande shi dai kila ga mutane mu daure mu tallafa ya Allah duba marayun ka tallabe su suna neman agaji mutunci fande shi dai kila jama'a ku mu daure mu agaza ya Allah duba marayu tallabe su suna Shine ya gago amma da umbi alamu na zo dauke da boko ka ba ni dama na rera waka kan marayu za da sako Allah marayu suna ta kuka ya rabbi suna bitar tallafinka ya ba mu jinci fande shi mun zo ka ba mu dama dan isar ka na ne rima gaida ki marayu sun yi ba aikinki mubarak sarki ya bi saraki wani marayu ba juya baya ya Allah marayu Yesu suna neman agaji mutunci foundation sun kira jama'a kuma ta so mu tallafa malici in har kun duba zai yi riski da yankowa kuma shi dan an ce na kowa ne ku gana zancin Hausawa malici tamkar ajali ne ba wanne ke yin warewa idan kai wa maraya taimako ladan sai lahu yake baiwa wannan ne sanya mutunci foundation ke ta kiran kowa Ai Ahmad na yi kira kar mu saki mu taimaka ya Allah duba marayu ka tallabe su suna neman agaji mutunci fande shi na kira jama'a dan Allah mu agaza ya mutunci fande shi tana ta kiran duka al'umma mu taimako ga marayun nan domin mu kara musu himma ko kudi ko kwata fati hakan zai saka su su yi azama mutunci fande shi a gari Shamsiya sadi nay kuka da nay shiga gidana marayin ne Allah duba marayu ka tallafe su suna neman agaji mutunci foundation ce ta yi kira jama'a sai mu tallafa ashe dai dana kowa ne haka dan Hausa ya fada da akwai wani sako za na fadi shi yasa na shimfuda dau maraya masayin dan ka duka da suna na sada bashi makwanci har da abinci har miya domin ya sada kaga maraya shi abin tausayi ne halin da yake ciki sauyin yanayi ne sadan ayaki yake ta bayani mutunci foundation ta ce na sanarwa ya Allah duba marayu ka tallafe su suna neman agaji mutunci foundation ta kira jama'a dan Allah taimaka bana kowa ne shi maraya in kan yi mai kai da kai wa kankan rabbi shi ya karaya ko hada arzikin nasa zai sauka yeso zahaya mai da shi shugaban kasa sai ya ba shi harka kaga in kai mai da kyau al'umma ta amfana ba mu shakka mu taimakawa maraya da kafar sai yo sayawa bun abinci da kaya mutunci foundation min yi gayya kuna tare da ni Ashraf cikin masu taimakawa ya Allah duba marayinka dan suna neman agaji ya Allah duba marayu ka tallafe su suna neman agaji mutunci fande shi da kira jama'a dan Allah mu agaza sai gargadi dan ka jama'a zan so ku dan bana tension mukiyar mutunci zan gaisar wanda ke ta yin kwantar bushin a kano ana zan ta kungiyar ta tattare duka reaction na ne yare mai na gaisuwa kin tattare duk emotion ummi kiro suna neman agaji mutunci foundation na kira jama'a dan Allah a tausaya
mara ayu za na dindina taimakon da kuke ya kan suni na san cewa ya zaga ko ina musamman ma mutunci foundation sun kai a bayyana na ne rima na gaida ke dukannin mu ya'en ki ne marayu suna gaida ke dauniyar su duk na ga ke sal siyar rima mutunci foundation ban manta da ku Sisana ne mun agaji mutunci foundation ce kira ga mutane mu daure mu tallafa jama'a ce magaza mai taimako ai baya faduwa cire da maraya ciniki ne mai riba san babu faduwa shugaban ne ku agaza masu kudi sai ku tausaya malamai sai ku tafa da fa'ida ta ciyarwa a bibiya mutunci foundation ce kira fa'ida ta ciyarwa a zahiri ina ne Matana fada dan Allah jama'a mu har haka Abdul Kafi malina ku ne fagen taimakon ba a bar ni ba Ya Allah duba marayun ka tallafi su suna neman agaji mutunci foundation ta kira jama'a kuma daure mu agaji ke kulli nafsi zai ka talmautu fadar Allah ce yan uwa Da kusan ba su faduwa sai babure ka ni ba mutunci foundation fadan farko ba ya Allah duba marayu ka tallafe su suna neman agaji mutunci foundation kai kira jama'a dan Allah taimaka lamarin su yana sani in yi kuka wani sa'in ma na hausa ma balle ma in na ga yara suna da wasai da nuna kai sama in san kare wasan kowa na shi gida ai masallama babu uwa kuma jigo ne na rayuwa wasu dangin ko ba su damuwa makota babu ruwansu da su abin nan na sani imuwa mutunci foundation ta mace nana ya yi ma maman mace musamman ni in yana ce ku taimaka musu ma za ku faɗi ba Ya Allah duba marayu ka tallafe su suna neman agaji mutunci foundation ta kira ga mutane mu daure mu agaza Ya Allah duba marayu ka tallafe su suna neman agaji mutunci foundation ta kira ga mutane mu daure mu tallafa Ya Allah duba marayu ka tallafe su suna neman agaji mutunci foundation ta kira jama'a kuma daure mu agaza Ya Allah duwa marayu ka tallafe su suna neman agaji mutunci foundation sun kira jama'a kuma ta so mu tallafa ya Allah duwa marayu ka tallafe su suna neman agaji mutunci foundation na kira jama'a dan Allah mu agaza ya Allah duwa marayu ka tallafe su suna neman agaji mutunci foundation ta kira jama'a dan Allah taimaka ya Allah duwa marayu ka tallafe su suna neman mutunci foundation ta kira jama'a dan Allah mu agaza ya Allah duba marayu ka taimake su suna neman agaji